admitted student to be the first set Jami'ar of Taskiya students da of ke this Zaria a university. jihar Kaduna ta gudanar da bikin rantsar da ɗalibanta guda 120 a karo na farko a ranar Asabar 18 ga watan Afrilun 2026, lamarin da ke nuna wani gagarumin ci gaba a fannin ilimin mata a Najeriya da ma yankin Afirka ta Yamma da Sahara. Basira TV ta labarto cewa bikin ya samu halartar manyan baki daga sassa daban-daban na ilimi da al'umma, ciki har da sarakunan gargajiya da shugabannin cibiyoyin ilimi daga sassa daban-daban na kasar nan. A cikin jawabinsa, shugaban jami'ar Farfesa Faruk Sarkin Fada ya bayyana cewa jami'ar wata cibiyar ilimi ce ta musamman da aka keɓe domin ilimi mata kaɗai. Ya ce manufarsu ita ce ƙarfafa mata ta hanyar ba su ingantaccen ilimi a fannoni daban-daban kamar kimiyya da fasaha, kasuwanci da kuma nazarin al'adun ɗan adam. Ya ƙara da cewa jami'ar na da burin karya shingen da ke hana ci gaban mata tare da samar da shugabanni na gaba waɗanda za su kawo sauyi mai ma'ana a cikin al'umma ta hanyar zurfin ilimi da kyawawan ɗabi'u. Haka kuma ya jaddada cewa cibiyar na ƙoƙarin zama cibiya mai ƙwarewa ta musamman wanda za ta rika fitar da ƙwararrun ɗalibai masu iya gogayya a matakin duniya tare da bayar da gudunmawa ga bunƙasar tattalin arziki da ci gaban al'umma. Jami'ar na ba da shirye-shirye a fannoni daban-daban da suka haɗa da kimiyyar lafiya, kimiyyar gudanarwa da kimiyyar kwamfuta. Ɗalibai za su iya yin karatun darussa kamar na jinya, lafiyar al'umma, lissafi da harkokin kuɗi, tattalin arziki, kimiyyar kwamfuta, tsaron bayanai na yanar gizo da sauransu. A nasa jawabin, wanda ya kafa jami'ar, Farfesa Ibrahim Ahmad Makari ya miƙa godiya ga Allah da kuma duk waɗanda suka bayar da gudunmawa wajen kafuwar jami'ar. Ya bayyana cewa wannan nasara ta samu ne sakamakon haɗin kai da jajircewa. Ya taya ɗaliban murnar kasancewa cikin rukuni na farko tare da ƙarfafa musu gwiwa su kasance masu ƙoƙari da bin ƙa'idoji da dokokin jami'ar. An kuma yaba rawar da sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Malli ya taka wajen tallafawa kafuwar jami'ar tare da tabbatar da ci gaba da bata goyon baya domin bunƙasar ta. An kammala bikin cikin nasara da kwanciyar hankali inda aka shawarci ɗalibai da su kasance masu bin doka da oda tare da kiyaye kyawawan halaye.